ana cewa mai hankali ya kamata ya zama da lokaci guda 4. lokaci na ɗaya sa'atan yunaji fi rabba, lokacin da yake gana da ubangijinsa subhanahu wata'ala. sannan wa sa'atan yuhasibu fiha nafsa, dai lokacin kuma shi zai yi kansa hisabi da kansa, ya auna abubuwan da masu kyau ya ƙara a kai ya kuma tabbata, ya auna wa'inda ba su da kyau kuma ya sauka daga kansu. sannan sa'a ta 3 ita ce aka ce ya zauna da masoya amma fa na gaskiya, wanda suke a gurinka kamar madubi. ka san ba mai gaskiya kamar madubi. in ka shafa bula kana duba sai ce maka bula ka shafa, ba zai maka almundahana ba. in ka shafa koya sai ce koya ce, in fara ƙasa ita zai fada, in ba kuma a fuska sai tas take. to masoyi irin wannan, kamar da sana Umar da yake da Salman al-Farisi radiyallahu anhu da su Abu Darda, gaskiya ce kawai. ko me kake da shi za su gaya maka, to ka zauna da masoya wanda za su gaya maka aibinka, wanda za su zuga ka ba. sai na Umar radiyallahu anhu yana cikin ashabun nufusus sharifa, yace rahimallahu ra'an ahada ilayya uyubi, Allah ya ji kan mutumin da ya min kyauta da laifina. domin in kana da laifin ka je lahira matsala ce, domin la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. to in ka je ba da kalbin salim kana da wani iwajaj, to matsala ta shiga, mutum ya shiga hannu ta ritsa da shi. amma in masoyi ce maka kana da illa guri kaza, to ba fushi zaka sai kai maza ka gyara, sai ka gyara. to haka inda akwai muki man yace maka kana da illa kaza, sai kai kokari ka gyara, kar kai ji haushi. to sai kuma sa'a ta 4 ita ce wadda zaka zauna ka ji dadi ka huta da iyalinka, ka sarara, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka huta, ka saki jiki. to wannan ita ce za ta taimaka maka akan 3. in ba ita ce ka zama mushaddid, ka zama shaddadu, ka matsantawa kanka. shi yasa kaga ai Harisa da ya fito sai na Abubakar ya ganshi sai ce na faka Hanzala, to yace na faka Hanzala. Hanzala ya gamu da munafunci, yace me ya faru? ce muna gurin Annabi alaihi salam kamar muna ganin al'arshi, muna jin kaza kaza kaza. sai yace in muka je gida kuma mai ta huda da matanmu da 'ya'yanmu a cawo abinci mu ci mu sha, ai ta nishadi, ana dariya, ana tafa hannu, wannan ku anya ba munafunci bane? shikenan sai ce ani ma ku haka nake ji, ai ba mu ga ta zama ba. sai aka tafi gurin Annabi alaihi salam, da yaje ya gaya masa wannan, sai ce da za ku dawwama kamar yadda kuke a gabana da safa hadkumul mala'ika, za ku iya musafiya da mala'ika da siffarsa ta mala'ika, ba abin da cikin ku zai yi. sai ce dai ka sani sa'atun fasa'a, ko na bi na da lokacin yinsa. to wannan shi ake so mai hankali ya kula, ya kiyaye.